danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Na farko dai kamar yadda ka wannan suna na Yusuf Shehu Makarfi, wanda an haife ni a cikin garin Makarfi a 26 ga watan August hijira ta 1966 a cikin garin Makarfi, wanda yake na taso a cikin babban gida kamar yadda aka sani mafi yawanci a karkara. Za ka tashi a gida akwai gidaje wanda za ka ga akwai sassa da yawa a ciki haka, wanda yake a irin wannan gida na taso, wanda ke kasan ko wanda duk ya tashi a gida irin wannan irin mai tsari irin wannan wanda ya shafi sassa daban-daban, to dole ya zama cewa kuma ba za a rasa fuskantar gwagwarmaya kala-kala ba.